to idan kana so ka ji daɗin rayuwarka, ka daina auna kanka da wasu a wajen ci gaban rayuwa. Abokanka nawa ne suka mutu? Me yasa kai baka mutu ba har yanzu kake da rai? Ƙawayenki nawa ne suka mutu? Me yasa kai kana nan? Abokanka nawa ne suka yi hatsari suka karye aka yanke musu kafa? Me yasa kai Allah ya baka lafiya? Me yasa zaka ce wai ni har yanzu ƙawata ta yi aure, har yanzu ni ban aure ba, ana ce min magana, abokina ya yi gidan kansa, ni ko fili ban da shi, wane ya kaza, wane ya kaza. Matuƙar kana bin Allah, kana addu'a kuma ka riƙe sana'arka da amana da gaskiya, kawai ka jira lokacinka. Lokaci ne kawai. Komai Allah yana tsara abu akan lokaci kawai. Lokaci ne kawai. Allah yana da tsari. Ɗan adam ma yana da tsari balle Allah. Ɗan adam ma yana yin tsari ballantana Ubangiji. Lokaci ne kawai. Lokacin yana yi. Kun fayakun. Wallahi kamar mafarki zaka ga Allah ya ma abun. Da aka kakka sare. Kakka daina addu'a. Kakka samu raunin gwiwa. Kakka ji kyashi da hassada cewa wane ya samu kaza ni ban da shi. Wance ta yi aure ni har yanzu ban ba. Kaza duk shedan ne yake raya mutum wannan abin. Ka ci gaba da bin Allah, kai yaqini da Allah, lokaci yana yi. Kun fayakun. Kawai zaka ga Allah ya maka abun. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.